Kowa ya kama guri. Kowa ya samu guri ya zauna, don Allah ka zauna. Na ce ki zauna haba. Rike ɗan inna. Dan ina ce yaro ne. Duniya ma ba isar bawa take ba. Duniyar na ta maliki yau madina ba ta isar bawa. Baba yanzu a wannan abincin ya ishe ni, ka san wannan abincin ai ba zai ishe ni ba. Ke da saboda ke baki da hankali. Biki san cewa duniyar nan ta maliki yau madina. Duniya ma fa ba ta isa fa. Sai ba wa iya tsaka da cin duniya sai duniya ta kare. Amma ke biki san wannan ba. Ba za ku gane ba. Duk lokacin da ake kokarin ku gane, sai ku kasa ganewa. Rike wannan. Gaskiya wannan ba adalci ya kuma nawa yafi na kowa kankanta. To, sai ki wada ne da duka. Duka za ku yi. Tunda ba miki daidai ba, kar ki kuskure ki gaya min cewar ba miki abinci. In dai wajen zubi ne, ludayi ɗaiɗai na zuba da rabi. Kowace ludayi da rabi na zuba. Gaskiya ba ka kyauta mana. Ha ba. Saura ruwa. Gashi. Ga ruwa nan, ga kofuna nan. Kai! Kar fa ki sake zuba wa 'yan ɗakin nan. Kike zuba musu kenan. Shikenan. Ina wuƙar da take? Wanda ya kasance na kai su ci ba. Ya kike mun wanda kina mun wasa da dukiya fa. Gaskiya ba ka kyauta mana. Shikenan. Ka haɗa abincin gaba ɗaya sai ka cinye. A rinka zuba wannan tsakin ni ina zaune. Ruwa! Na gane cewar dai mutum ya daka ta mata ba zai tare komai ba duniyar nan. Na daka ta iyali wanda. Allah ka raba bawa da wahala. Amin. Amin. Ko ga yaron nan ya cinye bai koshi ba. Wa. Sai ka wada ni da duka tunda baka da kunya. Ke mai gidan aka jawo mana abin kunya. Yanzu idan muka yi bakuwa ta zo ta same ka da kunya kirki a hannu ka samu a gaba a wani abin kunya ne. To ai bari ki jin gaya miki. Kin gani? Ni akan abin duniya ba gudun abin kunya nake ba. Menene na tunkare shi? Ina abin kunya ne. Kuma wallahi ina nan akan aqida ta. Ba zan taɓa kuskura na sakar muku bakin aljihuna ba. In dai mutukar ina raye a gidan nan. Aljihuna yana hannuna rike. Haba baba wannan abincin ai ba zai ishe ni ba, duba ku kan yar gudulle Allah ya shirye ka. Yarinya ta gano ni yar gudulle sai ta ce ga Hamidu. Ke kai Allah na gode ma. Wannan aure Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Ban gane wannan aure ba. Allah ya kawo mana sauki a cikin auren. To aure ne kullum da yunwa, wannan abinci ne? Wannan ita ce yunwa. Ke biki san me ake nufi da yunwa ba. Yunwa ka tashi tun da safe har ka kai faduwar rana baka ci komai ba shine yunwa. Gaskiya baba abin suna akwai yaji wallahi. Garuwa. Wannan shine mahaɗin wannan girki. Ga girkin shinkafa kuma garuwa. Shi da ake cewa ɗan garuwa. To garuwan nan. Kowanne ɗau. Dan ina. Kar baka kuskura ba da tumar ka ta zuga. Kar ka kuskura. Ka bujire mutum kana karami. Ki ba dole bujire maka ba kullun cikin sa da yunwa bai koshi. Yar gudulle, yar gurguwa cikin gwam. To ba kunya yar gurguwa cikin gwam. Wannan je na wani. Na kina baki.
Na kina baki. Ai, ya gaba cinyewa ya baki ki je ki wanke. Ka mu kan kankare kanzan nan. Akwai wukan kankare kanzan. Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.